Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani sunana Sarah Aloysius wato ta ku yar kabila. Kamar yadda muka sani yau Alhamis kuma a kowace ranar Alhamis muna saka yar kabila da misalin karfe 8 na dare. So bayanin anan shine mun daura yar kabila daga season 1 season 2 har zuwa season 3. Last week muka saka season final din na season 3. Na iya kokari na ne video tun last week amma na kasa yi ku hakuri. Da farkon fari ina so in godiya matuka ga waɗanda suka bibiyar kabila daga season 1 2 har zuwa 3. Yanzu haka season 3 din mu ya kare, zamu dan je hutun lokaci kadan. Mu je mu shirya mu dawo location mu zo mu dauka, sannan za mu sanar muku da lokaci da ya kamata mu fara haskawa. But before then muna so mu fara ga waɗanda ba su bibi shirin ba, muna so mu fara saka recap dan shirin yau da misalin karfe 8 na dare. All right, so yau da misalin karfe 8 na dare in Allah ya yarda akan YouTube channel dina mai suna Sarham TV, yar kabila recap zai fara daga farko ga waɗanda suka yi missing. So thank you so much for your support. Mun gode on behalf of the team. Bye.